duk wanda yake wahala a soyayya shi ya so. Dalili shine wahalar soyayya ba ta wuce wa'innan abubuwan da zan lissafa. Na farko, ko kana son maso wani, ko kuma kana son mutum amma baya son ka, ko kuma kana da wanda kake son sa kuna son juna amma kana tsoron rabuwa da shi. Wannan dalilin zai sa duk walakancin da yake maka a iya tunaninka za ka iya jurewa. To idan haka ne, me yasa za ka so mutumin da bai san ma kana yi ba? Me yasa za ka ɗauki zuciyarka ka ba ma wanda bai san darajanta ba? Me yasa kake tunanin za ka jure wulakancin da abokin tarayyanka yake maka saboda tunanin cewa ba za ka iya rabuwa da shi ba? Shawara domin nema ma kanka farin ciki, kar ka taɓa ci gaba da son wanda baya son ka. Duk soyayyen da babu farin ciki shirme ce.